Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Kai Cuna na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanif zan rika karanto muku. Da fatan darasin da ke ciki Allah ya sa za mu amfana da shi. Wallahi kin ji na rantse sai kin cika min kuɗi na. Ha kawai ku kuma matan nan shegen san banza ne da ku. An fada miki kyauta nake saka mai a keke napep ɗina. Karyar da kai ta cikin halin tausayi yayin da take mika masa kuɗi. Ɗaya hannun nata tana dafa da cikinta da yake jikinta sai yaki take muryarta tana fita da kyar. Dan Allah bawan Allah ka yi hakuri. Wallahi kam na sani. Ka ce min naira 300 ne amma dan Allah ka taimaka mini kaga naira 500 ce da ni. Zuwa naira 250 koma ma haka. Wallahi dan babu yanda zan yi ne shi yasa nake neman ragi. Ba wani nan aikin banza zaki nuna kamar wata abar tausayi. To ina mijin naki da ya kawo ki asibitin mu? Da ya kawo ki asibitin mu na ko ni ne miki cikin da zan ji tausayin ki. Tsabar san banza ne yasa kuke fikewa da abin tausayi kuna cutar mu. Ga zoben zinare na aninki amma kuma kina neman ragin naira 50. Suna cikin jayin jani duk sun cika bakin asibitin da surutu. Gashi dama sai masifa yake yi mata. Akan naira 50 ita kuma sai hakuri take bashi. Sun koyar da kai su mai ta abin duniya ya ishe ta. Babu abin da take yi sai kokarin mai da wayan da yake cikin idanta. Muryar wata mata ce ta saka ta dagowa kamar ta gane muryarta. Salma shine sunan da ta faɗa cikin firgici ita ma ana ta bangaren cewa ta Sumayya. Ganin sun tsaya suna kallon juna tun daga faɗin suna babu wacce ta yi magana ne. Ya sa mai keke napep ɗin yin gyaran murya. Yana ƙara taka birkin keke. Malama Ade ko ke zaki biya mata naira 50 ɗin dan naga kamar kin santa ko? Kallon sa ta yi. Tare da ciro naira 500 a cikin jakar da ta mika mishi. Karɓa ya babu ko kunya ya gaba yana washe baki jin an ce rike sauran canjin. Bayan ya bacewa ganin su ne Salma ta maida idan ta kan Salma. Fuskar ta dauke tabda alamar tambaya. Suna hada idon su mai ta saurin sun kuyar da kai tana mai share hawayen da ya zubo mata. Sauran wucewa ta za ta shiga asibitin Salma ta riko tsohon hijabin da yake jikinta. Juyawa ta tana kallon Salma domin sauraron wata irin tambaya za ta iya mata. Kamar kuwa ta shiga cikin zuciyar Salma ji ta yi tambayar ta doki dodon kunnanta. Me nake gani haka golden girl? O yanzu kan ma ai kawai na ce Sumayya dan babu wani golden a tare da ke. Sumayya me nake gani haka a rayuwarki menene haka yaushe haka ta faru da ke banda masaniya? Iyo Sumayya ta fasa wa Salma mai tsuma zuciya wanda a dama ta dade tana tara shi a cikin ranta na tsawon lokaci. Nan ta bude muryarta tare da fara haki tana rike cikin da yake jikinta saboda wannan ihun da ta yi. Sauran kama ta Salma ta tare da nufar hanyar wajen da motar ta take. Ta ta samu ta saka ta a gidan baya tare da jan motar zuwa cikin asibitin. Ta nufa hanyar maternity da ita. Tana zuwa wasu nasu ne suka kama ta agaji zuwa cikin ward din. Cike-ciken fayil aka fara yayin da masu shigar da rufa suka ce sai dai mijinta ya zo kafin za su taba ta dan jini take bukata da gaggawa kasancewar ba ta cin abin gina jiki. Jininta ya yi kasa sosai. Sai da Salma ta yi musu jan ido kafin suka je inda gadanta yake. Hakan ma sai da ta bada kuɗi bayan na jinin da ta bayar aka saka mata. A zaune take a gaban Sumayya wacce take kwance jini yana bin hanya zuwa cikin jikinta. Ta fi kusan awa 5 zaune kafin jinin ya kare ya sannan bacci take yi. Kamar mata mutu. Da gani kamar ta dade bata samu bacci mai nutsuwa ba irin wannan lokacin. Hannun Sumayya da yake hannunta ne ta ji ya motsa alamar ta farka. Bude idan ta kan fuskar Salma wadda ita ma kallonta take yi. Yunkurin tashi take kokarin yi Salma ta dakatar da ita. A ki kwanta Sumayya kin ga jikinki babu karfi sosai. Jijjiga kai Sumayya ta tare da cewa a Salma babu komai ai ina ga rabon da naji karfin jikina irin na yau ma har na manta. Na gode da abin da kike mu Allah ya saka miki. Haba Sumayya menene ne min wannan godiya kamar ban san ki ba. Babu komai ki hakuri da tambayar da ne miki dan na san ita ta saka ki shiga wannan halin. A Salma ba tambayar ki ce ta saka ni wannan
shiga wannan halin ba, asali ma ke taimako na kika yi. Ko da ba na so amma baki labarin abin da ya faru. Dama zan baki. Dan kin cancanta ki sani din, wanda bai cancanta ba ma babu abin da bai sani ba. Hatta ga cikin gari labari na ya zaga ko ina. Wallahi Salma, da ba dan da yake ciki na ba, wanda nake tunanin shi kadai ya rage min, da tun na hallaka kaina a lokacin da babu wanda ya sani. Kuma idan rana ta fito kafin zuwa ta faɗi sai na girba abin da na shuka, ya fi cikin kwando. Hakika abubuwa da dama sun faru bayan rabuwar mu Salma. Ke kam kin ji daɗin ki da kika yi amfani da damar ki da lokacin ki inda ya dace. Kika tafi karatun ki yanda iyayenki suka ce bayan mun gama sakandare. Ni kuwa fa ga inda na tsinci kaina Salma, cikin halin kaico da kuma nadama. Mu yanzu da kafin mu je ko ina ki ji abin da ya faru, dan ba ni ruwa na sha tukunna. Tashi Salma ta cikin sanyin jiki ta miko mata ruwan da ta bukata. Tana cikin shan ruwan ne wata nasa shigo tana rubuce. Madam, mun duba ba haihuwa zaki ba, da dan saura tukunna. Sai dai gaskiya kina bukatar kulawa, domin daga ki har dan cikin ki kuna cikin hadari. Ya kamata ki dinga kula sosai. Leda 2 za mu saka miki na jini, insha Allah gobe idan za mu saka miki ɗayan zuwa da safe. Dan haka dole sai kin kwana tukunna, akwai allura da zaki karba zuwa nan da 12 dare. Na'am suka yi mata da bayanin nata tare da mata godiya ta fita. Kallon agogon hannunta Salma ta tare da cewa to gashi Allah asar ta kusa, amma babu wanda ya zo Sumayya. Mijinki ya tafi aiki ne, ya kamata zuwa yanzu wani ya zo daga gida. Ko baki faɗa musu bane? Murmushin takeici Sumayya ta tare da jijjiga kai, daga nan ba ta saki cewa komai ba. Kallon Salma ta tare da cewa kar ki takura kanki Salma. Ya kamata ki koma gida dan za a iya neman ki. Ni na manta ma ban tambaye ki ba, me kika zo yi a asibiti? Har yanzu kina gida ne ko kin yi aure? Dariya Salma ta tare da cewa oh sorry, ni ma ban faɗa miki ba. Wallahi na manta ne saboda ganin halin da kike ciki. Yau shekara ta ɗaya da dawowa daga Egypt. Muka haɗu da wani injiniya sunansa Imran. Yanzu haka ma gwajin genotype muka zo yi. Saura wata ɗaya auren insha Allah. Murmushi Sumayya ce tare da cewa gaskiya na yi miki murna Salma sosai. Allah ya sa gidan zaman ki ne, Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya. Amin Sumayya, na gode sosai da addu'arki. Ke ma Allah ya sa ki baka jin daɗi a gidan mijinki. Salma kar ki ce haka. Ki tsaya ki ji abin da na aikata tukunna, dan na san kina jin abin da nayi. Ba za ki kara jin tausayi na ba. Gudu na zaki kamar yadda sauran suka yi min. Ina cikin tsaka mai wuya sosai, na zama tamkar mujiya a cikin al'umma. Abin da nayi Allah kaɗai nake fata ya dube ni, ya kankare min zunubaina. Kai Sumayya ta dinga kadawa. Tace komai ya tsanani maganin sa Allah, insha Allah wata rana sai labari. Babu abin da Allah baya yafewa, sai dai idan baka roke shi ba. Haka ne kam Salma. Kamar ina da namba ajiya mama a wayata, bar na kira ta na faɗa mata halin da ake ciki. Ko ma menene bai kamata ki zauna ke kare a cikin wannan halin ba Sumayya. Saurin cafke wayar Sumayya ta yi tare da mayar da ita bayanta. Tana jijjigawa Salma kai, idan ta tafcike da hawaye. Cikin rawan murya ta fara cewa a'a Salma, kar ki faɗa ko halin da nake ciki, idan kika faɗa ma ba iya raina ne kaɗai zai ɓaci ba har da naki Salma. Baki san halin da ake ciki bane, shi yasa, amma abin ya wuce yanda kike tunani sosai. Ban da wanda zai kalle ni bare amsa miki a kaf cikin ahalina. Matukar suna na kika kira, ko da kuwa cewa kika na mutu, babu wanda zai kalle ki Salma. Na dade da zama gawa a cikin ahalina tun ranar da aka daura min aure, dan haka a wajen su zancen matacciya zaki musu, ba wai wata yar adam mai rai ba. Ki manta da wannan taimakon da kike kokarin yi min na kiran dangina. Dangin mijina ma idan kika tambaye su sun san ni rayayya ce, amma ko karuwa ban kai ta bakin jini a wajen su ba. Idan kina buƙatar tafiya gida, ya kamata ki tafi Salma. Taimakon da kika yi min ma ban san da wani baki zan gode miki ba, sai dai in ce Allah ya ƙara miki wadata a zuciya. Zuwa lokacin Salma ta fara kaduwa da halin da Sumayya take ciki, dan yanzu ta fara ganin abin ya fi karfin wasa. Ya wuce yadda take tsammani. Ƙarar wayarta ne ya katse Sumayya da yin maganar ta. Miƙawa Salma wayarta ta yi domin ta amsa kiran da ya shigo. Sunan mahaifiyarta ne fito a kan sikirin ɗin. Tashi ce ta fita waje domin amsa kiran. Bata fi minti 6 ba sai ga ta dawo, kallon Sumayya ce kafin ta ce,
Na faɗa wa Umma cewar zan kwana a nan. In an jima za ta aiko direba da barko da abinci da kuma sauran abin amfani. Duk da ma gobe suka ce za su sallame ki, amma duk da haka za mu buƙaci wani abin. Har Sumayya ta bude baki za ta ce wani abu, Salma ta yi saurin katse ta tare da cewa kar ki ce komai Sumayya. Babu komai, zaman taron da aka yi ne ka haka. Allah ya ƙara yi mana muwafaka a rayuwa. Suna zaune suna yi rawar da Mama Salma ta aiko da kaya ya shigo. Gaishe su yi tare da ajiye kayan ya tafi da flas da ruwan zafi da kuma kayan shayi ta aiko musu. Tashi Salma ta haɗa mata shayi mai kauri ta bata. Hannunta har rawa yake ta karba ta kafa kai. Sai kofin ta ajiye tana mai da numfashi. Abinci ma da aka zuba sai da ta cinye cikin plate din. Tana gama sai ga ta tashi tana zagayawa a tsakar ɗakin. Da abin da take Salma kallonta take yi da mamaki da kuma tausayi. Wai Sumayya da ta sani ke ta zama haka, lalle duniya ba tsoro ce. Gyaran murya Salma ta yi bayan sun gama sallar la'asar ta ce Sumayya, ina so ki bani labarin abin da ya faru bayan bana ne. In dai hakan ba zai dame ki ba, dan abubuwa da dama sun daure min kai sosai. Duk abin akwai nauyi, amma insha Allah yanzu zan sanar da ke abin da na sani a takaice, wanda ya faru tun rabuwar mu da ke sanda muka yi kandi. Kuma ya fara ne a shekarar da muka yi kandi 2016, lokacin da muka gama makarantar sakandare. Lokacin nake kan tashi na tauraruwar zamani, lokacin da na shiga jami'a, lokacin da nake ganin kowa ba kowa ba, lokacin da nake bin zuciyata fiye da bin iyayena, lokacin da nake ganin babu abin da ya gagare ni ko ba zan samu ba. Sai dai kash, abin da ban sani ba shine komai na lokaci ne, sannan idan ya tafi baya dawowa, tafiya yake barwawa da cizon yatsa, kamar yadda ya bar ni a ciki na kaitona da nake tare da shi. Tas kake jin karan marin da ya karaɗe tiyata ɗin. Ƙarar da ya jawo hankalin ɗalibai. Ajin ya kaure da hayaniya irin ta asa da kuma aikar da Intisar ta aikata. Rike kuma yayi da hannunsa na dama yana kallonta da wani irin mamaki mai firgitarwa. Ido kogowa jikinta ballanta na ta nuna alama ta nadamar abin da ta aikata. Sai ma zare gilas ɗin idanta da ta tare da kallonsa ƙasa da sama. Kada yatsunta guda biyu ta yi. Tana wani irin karne ido kamar mai shirin makanta. Kai wani irin dakiki ne da tano? Ina wasa da kai ne? Da zaka wulakanta na a gaban yan aji, gaban wayannan marasa hankalin? Ta tambaye shi tana zare mai ido, sannan ta nuna sauran ɗaliban da suke ajin. Wani murmushi ta haɗiye na bakin cikin abin da aka yi mata. Tana jin dogon tsaki. Zarar fashion bag ɗinta ta yi, wacce complete designer ce da riga da wandon da yake jikinta, sai kuma bakin mayafin da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Kwaras kawai kake ji karar dogon takalminta wanda take tafiya cike da kasaita ta da shi kofar ajin da niyyar barin wajen gabaki daya. Hanyar da za ta kai ta inda ta fakin ta nufa domin ɗaukar motar ta zuwa gida. Bangare ɗaya kuma ta bar ajin cikin jimami na irin abin da ta aikata. Motar ta take ba gudu, tafiya kadai da take yayi sai nuna maka irin yanayin da matukin motar da ke ciki. Cikin mintuna kalilan ta isa gidansu da ke unguwar GRA a garin Bauchi. Wanda take ta aikawa ma'aikacin da ke kula da bude kofar gidan. Sai dai kash, an samu matsala, ya kewaya makewayi domin magance lalurarsa. Duk da ganin rashin sa a wajen ya kamata Sumayya ta yi amsa uzurin shi, amma ina, ita ta rayu ne a sanin iya uzurin ta kadai banda na wandan Adam. Jin karawon din ya sa ya sauri baba mai gadi ya fito daga banɗakin, ko ta zugensa bai karasa sawa ba, wanda tun a banɗakin yake kokarin zagewa, amma ya gagara kasancewar yadda hannunsa yake rawa saboda bala'in da yake jiransa a waje. Tun kafin ya karasa bude ke din Sumayya ta jefa wancan motar ta da karfi, dan ma an samu sa'a kafarsa ta goce da tuni ta yi awon gaba da kafar tsoho, ba tare da hakan ya dame ta ba ko kaɗan. Tun kafin ta karasa wajen fakin ta fito daga motar ta da wucewa cikin gidan da sauri, amma hakan ma bai hana ta tsayawa ta gallawa baba mai gadi a rara ba. Ta wasu 'yan mintuna kafin ta yi cikin gidan kamar an fige ta. Tun kafin ta karasa cikin harabar falon, karar takalmin ta ya riga ta isa cikin gidan. Cire mayafin ta yi
sai gumi take tana wuce gaban macijiya. Sakin baki Hajiya Mama tana kallanta wacce take magana da masu aikin gida akan albashinsu. Su ma kallanta suke jidda sun san ba ta da mutunci amma kuma fushin yau ya fi na kullun yawa. Ƙare musu kallo ta yi bata ce komai ba ta haye sama da sauri. Takalminta sai ba da ƙara yake yi. Jijjiga kai Hajiya Mama ta yi cike da takaicin yar tata. Dan ta san tunda ta dawo a safiyar nan to akwai abin da ta yi a makarantar. Dan dama halinta ne a kullum. Allah ya kyauta shine kawai abin da ta ce kafin ta kokarta. Ta tashi tana haki saboda yanayin cutar siga da take da shi da kuma kiba da ta mata yawa. To masu sauraro, anan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mamman nake cewa ai saurare lafiya.